cibiya a yanzu ku ne na ɗaya. Warkar ka cuta a kowace nahiya, mu garzaya don mu samu lafiya. Alhikima cibiya guda ɗaya a cikin duniya. Alhikima Islamic Medicine cibiya, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, taimakon kuma na godiya. Alhikima Islamic Medicine cibiya, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, taimakon kuma na godiya. Mu gaida Alhikima babbar cibiya. Farko za na sanya Allah wanda shi ya yi ni, ya bani baiwa na kewa a gaskiyar bayani.